to ba ga babban izina ba ma shugaban ƙasa janar Buhari, duk wani abin da kake so ka ce an yi ma wani na baiwa na karbuwa a duniya, don Allah irin wanne ne shugaban ƙasa marigayi janar Buhari bai gani ba? Ba abin da bai gani ba. Soyayyen mutane, bayan soyayya shuhura, bayan shuhura mulki, bayan mulki karbuwa, bayan karbuwa arziki, gashi ga amma ya rasu. Yanzu haka yana nan ana masa hisabi akan abin da ya aikata, kuma muna nema masa gafaran Allah. Mu ma Allah ya ji kanmu, mu ma Allah ya yafe mana, mu ma Allah ba mu roƙon Allah ya tsayar da mu, muna roƙon Allah ya buɗa mana albarkan manzon Allah. Ya rasu. To mulki yana kare wani ne ga barin mutuwa? Ko kuɗi, ko ilimi, ko makami, ko daraja, ko ɗaukaka? Akwai wanda ya kai annabi daraja ne? Ya koma zuwa ga Allah. walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqi ko ladama rasulullahi hayyan wa baqi walakinnaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqal ma'asi wa dhunubu kama hi. Da duniya da ta dawama, da ta dawama manzon Allah shine mafi girma, mafi daukaka, mafi daraja. To me muke jira? Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Dan adam yana cikin asara, wallahi dan adam yana cikin asara. Allah ya tausaya mana, Allah ya yafe mana.